A ƙarshe dai gwamnatin Najeriya ta gama fisge-fisgenta da zafafe-zafafenta ta ba hanyar diflomasiya an saka mata jirginta. Da ta fito da ɗan zafinta tana ganin kamar ita wata giwa ce wata zaki ce za ta iya zuwa ta yi wani abu da ta yi nan da nan suka ce mata baki isa ba. Ki dai tsaya a can karnukan farautanku da kuke zare ido mun fi ƙarfin wannan. To a takaice dai an saki jirgin Najeriya ya dawo gida bayan ƙaryar da suka yi da cewa wannan jirgin wai zai tafi Portugal ne daga Najeriya tashi ne zai je Portugal ya sauka a Burkina Faso. Inda gwamnatin Portugal ta fito ta ƙaryata kuma ce ambasadan Portugal ya fito ya ƙaryata ya ce su ba san da wannan maganar ba. Kuma a tsarin jiragen saman da zai sauko a cikin ƙasar su babu jirgin Najeriya ko ɗaya. A takaice dai wannan abin ya ƙara tona wa Najeriya asiri da kuma munafukan Najeriya da uku wasu asiri da kuma ƙara dagewa da gwamnatin Nijar da Mali da Burkina Faso wayanda suka karɓi ƙasa don talakawansu don su ci arzikin ƙasarsu don talakawan ƙasarsu su mori wayanda suke mulki na adalci ba mulki na zalunci ba wayanda suka zo don su gina kansu su gina yankinsu kuma su kwato yancinsu a hannun mulkin mallakan da aka yi musu ba wayanda suke yi wa turawa biyayya ba suke yi wa Amurka Faransawa biyayya ba wayanda suke kashe yan kasarsu kuma suke kwashen arzikin kasar suke kaiwa turawa. Wannan abin da ya faru na Burkina Faso ya nuna cewa na Burkina Faso ya ƙara zakulo wani tonan asiri da ita kanta Najeriya da kungiyar ECOWAS suke yi wa Burkina Faso da Mali da kuma da Niger wajen yanda suke kokarin su ga idan suka tashi hararan su hada da Benin din da Burkina Faso da kuma Niger din su yi mata kyakkyawan mugun duka wanda hakan ya jaburar da Burkina Faso akan cewa har sun sa doka wato wa'annan kungiyoyi guda uku sun sa doka akan cewa an yi na farko kuma sun saki wannan jirgin kuma sun san meye target din da yasa wannan jirgin yake yawo a sararin samaniyan su bayan sun sauke shi sannan kuma sun ce sun saka amma fa suna gargadar wa'annan azzaliman kasashen masu yi wa turawa biyayya cewa nan gaba duk wani jirgi da ya fito ya shiga sararin samaniyar su to fa za su harbe shi da na faɗa muku tun shekaran jiya sannan kuma suna ta ƙaro kayan aiki kuma suna ta ƙoƙarin kare bododinsu daga wa'annan mugayen azzaliman ƙasashen irin su Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS wanda suke zaluntar 'yan ƙasar su kenan. To gashi nan dai ƙarya ta riga ta ƙare. To a yanzu dai haka suna nan kuma suna ta kokarin yanda za su yi su dawo da Benin dan har yanzu Benin tana hannun soja suna nan dai yanzu ta kare musu kokari suke su ga koya za a yi wato sun hada sojoji sun hada rundunonin sojoji da na Najeriya da na ECOWAS da na Turai din wajen kwato wannan mulkin da aka yi a Benin wanda mun gaya muku daman ya tabbata a inda sojojin su kuma suna nan suna ta kare shiri wajen kare kasar su da kuma tinkaran hare-haren da zai biyo baya amma wannan kwatan mulkin da suke kokari su yi za su yi shi ne ba wai iya Benin kadai ba a tunanin su za su hada da Benin din da Mali din da Burkina Faso din da Ghana din da Niger din wanda abin da ba zai taɓa yiwa ba kenan in Allah da muna roƙon Allah kuma muna sa ran cewa wannan yunkurin da juyin mulkin da sojojin Benin suka yi ya tabbata kenan har abada kuma duk wani yunkuri da wannan azzaliman kasashen da suka yi wallahi ba za mu koya musu baya ba sai dai mu yi addu'a ubangiji Allah ta rotsar da surun su duk wani shiri da suka yi akan Benin ubangiji Allah ya rubuta su Allah ya daura Benin akan su wannan ita ce addu'ar da za mu yi ita